yasa nake zuwa nan laɓen gada rayuwar kowa dan renin wayo tunda kai kana yawo da yan daudu dama na gane salanka na kin zo ran auren naka Allah ya Kanu Kanu kai wannan bawan Allah ya kace aljani Kanu Kanu tuji Kanu me ne kake mun wannan kira mutumin kaga sai dada mun kira kace kana ta zabga mun kira ai na faɗa ma ina ta kewayawa ne cikin duwatsun nan ko danganka ka san kai mutumin cikin dutse ne to gani yawwa ka san neman ka nake yawwa ina neman ka san biki na ya kusa Allah bala wallahi biki na ya kusa insha Allah yi da shuwa arab din nan zauna da nan ita ina zauna yawwa na zauna ka san kai mutumi na ina mugun kaunanka ni ma ina kaunarka yawwa ka sabila da duk abin da zan nihe na sako ka a ciki saboda ni masoyinka ne shine na duba na gani idan na aure meye ne dan jawo ka jikina ka ci abinci sai na ce bar in zo ma da wani babban arziki me da hana idan na aure na yi bukin ɗinka tun yanzu idan na aure na kai bukin ɗina sai ka ce motar haya to ka tsaya ka ji me dan ce ma to bukin ɗinka dan ni saboda ina ƙaunan ka bana so kai nisa da ni ina so na yi bukin ɗinka idan muka yi aure da matana muka aihu muka aibi yara sai ka ringa ba su dariya ban gane ringa ba su dariya ba ni zan je ringa biya ƴaƴanka dariya kai da ka ringa ba su dariya mun aihu da matana to a wannan jinsi ka bani jinsin biri ko kuma jinsin abin nan na abin da ba kai kana da abun dariya to kai yanzu dan Allah an ka duba fiskanka a madubi da me kake kama da jinsin biri ne ko jinsin mutane to na yadda zan ba su dariya amma idan na kashe wani a ciki ka yadda ba shari'a dabba ce ta kashe su ya'ya na din da haka kashe a to ka kira nan ba su dariya tunda duk wanda zaka dauke shi a mai baka dariya ai ka dauke shi a halittar biri ko halittar wani abu daban amma dai baka ji na ambace ka nace kai biri bane ya dan ni na hada ka da dabba ni dariya nace da ka ringa ba su amma ka ce da ka kashe idan kai ba masoyi na bane kenan idan na kashe danka kai da dabba ce ta kai ba mutum bane ban yadda ba alqur'ani mun ni shari'a da kai to mun baka shawara ka bani tunda so kake yanka su zo su ringa nishadi ko to ka roki Allah ya sa a haife su da cakulkuli yanda za su ringa dariya mutunci na zo ka ci a'a su zo da dariya nake nufi kullun kawai cakulkuli ci a jikin su kullun kawai suna dariya ba ma su zo da karatun Qur'ani ba su zo da dariya kai ka cuci ƴaƴana ba ma kauna na kake ba ni ina kaunan ka ina jawo ka a jikina kana cin dunduniya na to ni kace ba su dariya ko ni ban jawo shi ba shikenan dan na ce Allah ya sa a haife ƴaƴanka da cutar cakulkuli su zo da dariya shikenan kawai na yi laifi ba ka kauna na to na daina idan muka yi aure ko da mu yi aure kar na ganka a gun to sai na sa an kama ka to wani da gobe kama karshen ta ma wallahi kame zai wani ba mai da rake wallahi na ka fito daga matsayin can wajen duk namijin da ya shiga ba mai gaskiya bane wallahi karshen ta in ba ya nemi dan uwansa ba to wani abu akai daban a ciki yasa nake zuwa nan laɓen gada rayuwar kowa dan renin wayo tunda kana yawo da yan daudu dama na gane salanka na kin zo ran auren naka Allah ya raba ka da yan daudu wala tunda kana ga da yan daudu shago kai na je na ci uban ka ma wallahi